Bismillahirrahmanirrahim. Jikar Bulama, babi na 22. Kar ku manta da like, comments, an gode. Sanye da ƙanan kaya kamar koyaushe, fuskar nan tashi ba annuri, ya nufo falon, bakinsa ɗauke da sallama. Baratu ce ta miƙe tsaye tana amsa ta ce Ishak. Ya kuma muka ganka kwana biyu tak, lafiya ka dawo? Labbansa ya motsa. Lafiya lau kawai na ji bana sha'awar yawon daga Nijar na dawo. Ya ƙarasa wajen iyayensa ya zube jikin abbansa kamar wani ƙaramin yaro. Ya fashe da kuka ya rungume abban nasa kam. Bashar da mami hankalinsa tashe suke tambayarsa abin da yake damunsa. Don tun da suka haife sa bayan kukan yarinta da mutuwar Anna, mahaifiyar Bashar, bai sake ganin kukansa yana babba ba sai yau. Kasancewarsa mai masifar taurin kai, amma yau yana kuka yana rukunkume sa. Sun san abin babba ne. Mami da Bashar suka haɗa baki wajen cewa wani ya rasa ka, wanda kuka shaƙu da shi ba mu da labari. Don girman Allah ka faɗa mana. Bara'atu kuwa murna fal zuciyarta tana addu'a. Allah ya sa wani mummunan abu ne ya same shi. Amma a zahiri sai ta fashe da kuka. Ta matso kusansu ta dafa gadon bayansa tana buga cikin riri cewa da tashin hankali ta ce, don Allah Ishak me ya same ka? Ka gaya mana tun kafin zuciyata ta buga. Wallahi har ƙasan zuciyata nake jin kukanka. Ishak bai yi magana ba, sai da ya kukansa mai isarsa, ya yi shiru, ya labarta musu duk abin da ya faru. Dukansu suka yi sallallami, suna kallonsa cike da takaici. Bara'atu kuwa a ranta ce, amma Allah ya tsine maka albarka. Ishak ban yafe ba wallahi. Na zata wani mummunan abu ne ya same ka. Amma wannan ko ba zan kasance cikin kunci. Muryarsa ta ji yana faɗin Abba mami. Wallahi na ji na tsane ta fita a raina. San ba na fatan na faɗa a halaka. San matar wani. Na ji da zunubi na baya wanda nake istighfari. Ba na jin zan ci gaba da aikata duk wani abu mara kyau. Duk da ina yi ne ina tunanin anya ma ni ne kuwa. Bashar ya ce kana nufin akwai abin da kake aikata a ɓoye da mu iyayenka ba mu sani ba? Bara'atu ta yi carab ta ce tabbas akwai. Abban Ishak da Ishak tare da mami dukkansu suka ɗago kansu a lokaci guda. Cike da tsantsar mamaki suka zuba mata idanu. Suna jiran su ji me za ta ce. Bashar ya ce muna sauraron ki. Me Ishak yake ɓoyewa da ban sani ba. Murmushi Bara'atu ta yi. A take wani tunani ya zo. Idan ta bayyana abin da ita ce sanadinsa, ba kowa ya sani ba. Kasancewar baya aikata barna a ƙasarsa, to a bakin wa ta ji. Tabbas za a iya zarginta. Gwara kawai ta waske ta ci gaba da musu zagon ƙasa. Cike da kissa ta ce, ɗana baya aikata komai na sharri, sai na alkhairi. Tabbas Ishak mutumin kirki ne. Ƙila shi ma bakinsa ne ya kuɓuce. Ya ce yana aikata ɓarna. Amma san ba haka ba ne ko yaro na? Ishak ya jinjina yana mata kallon mamaki. Ya miƙe ya nufi ɓangarensa. Bashar ya kalle ta cike da tuhuma ya ce no, ban yarda ba. Saboda a farko zaburowa kika yi irin tabbas akwai wani abu. Bara'atu ta ce wallahi ka yarda ba komai. Mami ta ce kai yanzu abban Ishak kana zargin Ishak da wata mummunar ɗabi'a ne? Miƙewa yana faɗin yanayin kalamansa da yadda Bara'atu ce carab ta tare numfashina. Shi saka na ji lallai tabbas akwai wani abu. Amma tun da ta rantse na yarda. Mami ta kalli Bara'atu ba ta ce komai ba. Ta miƙe ta bi bayan ɗanta. Kwanaki na ta tafiya abubuwa na ƙara dagule ma mushrikai wanda ba su yarda da ƙaddara ba. Ba su kuma yarda da Allah ɗaya ba ne. Sai sun haɗa shi da waninsa wajen neman taimako ta hanyar shirka don biya ma kansu buƙata wacce ba za ta amfani su da komai sai taɓewa da tsarin nadama mara amfani da cizon yatsa. Zaune take a tsattsaran ofis ɗinta sai juyi take saman kujera. Ta ci uban sun kwalliya. Sut ne na mata ash color a jikinta. Sun yi mata masifar kyau. Sun anshi jikinta matuƙa. Masha Allah Hauwa akwai kyau da sura. Wayarta a hannunta sai faman latsawa take. Tana danna kira. Idan ta kara a kunnenta sai ta sauke tana jan tsaki. Lamba anti Baraka ta yi dalin. Tana fara ringin ta ɗaga tare da ‘yar dariya tana faɗin. Amaryar Khalil insha Allah. To ya kike ya aiki? Hauwa ta ja tsaki tana gyara zamanta ta ce wallahi anti Baraka ba dan kina gaba da ni ba da na ɗura miki zagi mai lasisi. Baraka daga can Burkina ta zaro idanu tana faɗin
Fata na gari Lamiri. Kuma ai na ga na haɗa ki da wanda ke masifar so ne. So yanzu dai ba wannan ba, me ake ciki? Fatan kun yi waya da Ciyarma. Kin samu wani labari mai daɗi? Hauwa ta sauke ajiyar zuciya ta ce, ba wani canja sam, don wallahi yanzu ba na samun sa a waya. Na siyi sabon layi ma baya shiga, ina ga maybe baya ƙasa. Ciyarma mun yi waya ta ce min komai zai tafi. Shegiyar munafukar matarsa tana nan yadda take, ba ta canja zani ba. Ta ce na ƙoƙarta na shiga gidan kafin ya kusance ta. To shegen, kin san baya kamuwa. Yi muke a banza wallahi. Baraka ta ce, kar ki gaji, za mu yi nasara. Ibrahim sai ya zama mallakin ki. Aure ko da na kwana ɗaya ne sai kin aure sa. Ke, Anti Baraka, wace irin magana kike wai kwana ɗaya? Ni da nake so na yi har abadan ki ce kwana ɗaya. Dariya ta ce, ai kawai karin magana ne. Dama, da zaran kin shiga kenan. Hauwa ta sauke ajiyar zuciya ta ce Allah ya sa. Nokin kofar ofis ɗinta a kai. Dole ta sa suka yi sallama da Baraka kafin ta ba sakatariyar ta izinin shigowa. Khalil ya kwanansa 8 a Ghana. Alhamdulillah ya fara samun asalin waye sakir gagara. Yana bin komai a sanne ne har ya cimma burinsa. Bangaren Isha kuwa har yanzu yana mafarkin tauraruwarsa. Sai dai ya ji ya tsane ta. Sam a yanzu baya ƙaunar mafarkin. Ya dage da roƙon Allah akan ya raba su da mafarkinsa. Gori, Bulama suna zaune a falonsu, shi da Inna, suna taɓa hira. Yana cin kwaɗon zogala. Ina una ma Inna tausan ƙafa. Kamar da shigowarsa kenan, ya zauna kusan Bulama yana faɗin. Kai kam tsoho ka cika kwaɗayi. Bari mu ci to. Bulama ya kwaɓe masa hannunsa yana faɗin. Dan Allah kar ka cinye min tawa an saka siga. Ga ta ku challa Babatu za ta kwaɗa. Wayarsa ta fara ruri. Abin da ya saka ya kyale Kamal kenan, yana ƙoƙarin ciro wayansa daga aljihun jallabiyar jikinsa. Sunan Bahijja ya gani a take ya ɗaga kiran yana mata sallama. Daga can Bahi ta amsa tana ƙilƙil dariya ta ce kakana mai ran ƙarfi. Ina wuni? Yau shiru ba mu gaisa ba. Wallahi yanzu na zo daga school. Ina innata? Ya kowa da kowa? Bulama ya ce Ja'ira. Dariyar mai ke yi. Ga mu duk muna lafiya. Ya mai danki? Ya jikin naki? Sannan Allah ya buɗe idanu lafiya. Ga innarki kusa. Ya gada shi magana yana ba Inna wai. Sallama Inna ta mata tana faɗin su jikar Bulama. An yi hankali. Tuya da magana fatan duk kuna lafiya. Bahi ta ce, au ashe da mahaukaciya ce ni. Duk lafiyar mu lau. Mun fi ki lafiya. Ba dai kika kashe murya ba idan kina amshe min miji. Idan na zo guri lakaɗa ki zan yi ihu. Inna ta dariya ta ce, da kina son Bulama baki gudu kin auri sabon jini ba. Ya jikin naki fatan kina lafiya. Bahi ta ce sumul ƙalau. Su waye a kusanki? Kamar da ya karfe ce ba dai baki da lokacin mu ba. Ba dai mu baki da lokacin mu ba. Inna ta ba su wayan suka gaisa tana tsokanarsa. Aina Uma ta amsa suka sha hira. Kafin Bulama ya amsa suka ci gaba da hirarsu. Bayan sun yi sallama Bulama ya kira Khalil suka gaisa. Mummy zaune suna magana da Fafi. Mummy ta kalle shi ta ce kai amma wallahi Fa'iza an yi shashasha. Kenan ba dan Ibrahim ya kira ba ya gaya masa ba za ta faɗa ba. Haka za su yi ta zama. Sai ya gaji ya sake ta. Sai ya gaji ya sake aurensa. Fafi ya ce Allah dai ya kyauta. Mu dage da mata addu'a. Yanzu dai dan Khalil ya dawo bata canja zani ba. Zai kawo ta gida mu nema mata magani. Kowaye ya mata wannan abun Ubangiji ya mayar masa da aniyarsa. Allah ya tona asirinsa. Mummy ta amsa da Allahumma amin ya Allah. Ghana. Misalin karfe 8. Ishak ne yake driving cikin kwarewarsa. Sanye yake da wannan lausan yadi fari. Ya amshi jikinsa. Fuskar nan ba wata walwala. Kallon ɗaya zaka masa kasan baya cikin natsuwarsa. Daidai kwanar da za ta sada shi da gidan su Zaliha. Ya ga dandazon mutane. Ana rike da wani mutum da adda a hannunsa yana ƙoƙarin sara makarin wanda ya ɓoye fuskar shi ta ainihi da mask. Idanun Ishak ya zaro yana taka birki da ƙarfi yana faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fakin yayi da sauri ya sauka daga motar jikinsa na rawa. Ya nufi wajen ganin yadda ake rirriƙe shi. Yana ƙwacewa. Khalil yana neman inda zai gudu ya ɓuya. Da wani irin mari Ishak ya ɗauke matashin ya sanya masa ƙafa. Yana damƙe addu'ar hannunsa yana faɗin kai baka da hankali ne? Kisan kai za ka yi akan titi? Me amfanin kisan kai tunda ka san makomarka a ranar gobe kiyama?
Khalil da sauri ya ƙara so kusan Ishak ya laɓe bayan sai yana faɗa. Dan Allah dan uwa ka cece ni ban masa komai ba. Wai kowa yana kallon Khalil ga masha Allah. In garman namiji ne. Duk da kayansa sun nuna bai da wadata. Amma jikinsa bai ɓoye jin daɗinsa ba. Haka ko maganar ƙarfi ne yasa ba zai taɓa fin Khalil ƙarfi ba. Saboda in garman namiji ne jikinsa ya nuna. Da mamaki yake kallon sa ganin kamar zai ɗago sai ya ce na gode dan uwa. Na tafi ka masa nasiha. Ya ji tsoron Allah ya daina aikin daba. Ishak ya ce ai dole zan kai shi police station. Khalil ya ce tabbas kisa ya so yayi amma na yafe masa. Har ƙasa mutumin ya duka yana godiya ya ce wallahi tsautsayi ne ba halina bane. Ba zan ƙara ba dan Allah kai ni. Ishak ya sake shi ya daga kafaɗa yana ƙoƙarin shiga mota. Ya waigo ya kalli Khalil da ya fara tafiya. Kallon kamar na san ka yake ma Khalil amma san ya manta. Ya kaɗa kafaɗa. Ya ma motar saki ya ƙarasa gidan su Zaliha. Zaune suke a falon baƙi bayan ya gaishe da iyayenta. Tsafta ci kwalliyarta cikin wani lace maroon. Lemo ta tsiyaya masa ta ajiye a gabansa ta ce bismillah. Baki ya taɓe ya ce wai ke kam dole sai kin aure ni? Zaliha abin dariya ya bata. Sai ta haɗiye ta ce ya cikin amincewar Allah ba. Har mu rayu tare inuwa ɗaya insha Allah. Ba za ka yi dakanin sanin aure na ba. Baki ya taɓe ya ɗauki lemon ya karɓa. Ya ɗan kalle ta ya ce mata mayaudara ne. Ƙyalƙyalewa ta da dariya tana matsawa nesa da shi. Don ta ji tsoron yanayinsa. Yau kwana 12 a Ghana. Khalil a Ghana alhamdulillah. Yana ta samun abin da ya zo nema ta cikin ruwan sanyi. Tun da ya ido huɗu da asalin gagara. Sai dai abin da yake ɗaure masa kai. Har yau bai kama sagir gagara a ƙazamin waje. Mara kyau. Duk tarkon da ya ɗana masa sai ya tsallake. Hakan ya saka Khalil ya samu kira daga can Nijar. Yanzu akwai wani kes da dole shi ne zai gudana. Na sakir. Ba na gaggawa ba ne, a koda wani lokaci zai iya komawa ya ci gaba da bibiyarsa. Har ya nasarar sakawa a kama sa, saboda bai da ikon kama sa a ƙasarsu. Dole sai ikon. Can ne za su kama shi, su kuma dole sai suna da hujjoji. Hakan ta saka yau Alhamis Khalil ya yi bikin ɗin tiket zuwa Nijar. Misalin ƙarfe 6 na yamma, flight ɗinsu ya ɗaga zuwa Nijar. Faiza ba ta san da zuwan Khalil ba. Amma wani ikon Allah ita da Kausar suka shiga kicin suka haɗa lafiyayyen girki da lemon fruit ta zuba su mami suka ci suka yi dam. Ta juya sauran a cikin haɗaɗɗun kuloli ta ajiye a kan dining area. Lemon fruit ta saka a sauran fridge suka yi tafiyar su can gidan su Khalil bayan ta kira sa ba ta samun sa. Zazzaune suke a falon mami na faɗin Faiza. Lafiya lau dai ko? Kausar ba ta takura ki. Faiza kanta a ƙasa ta ce lamami wallahi lafiya lau muke zaune. Khadija sai tsalaf ta ce ni ma zan je dan Allah mami. Kar ki hana ni. Baba karami ya ce to wallahi ni ma sai an je da ni. Daga can ba sai mu je school ba. Anti Faiza ta kai mu a motar yayi Khalil. Baba Audu da yake shigowa ya ce ko halama shashanci za ku yi ta yi a can na san ku sana. Falila sai dariya ta ce yawa babanmu. A bar mu ni da anti Kausar mun isa. Faiza ta gaishe da Baba Audu. Mai amsa yana faɗin Faiza ya gida. Fatan kuna lafiya ba wata matsala. Kuna waya da mijin naki dai ko? Kanta a ƙasa ta ce eh baba alhamdulillah. Masha Allah. Ya ce yana zama. Yana amsa gaisuwar yaran nasa. Mami ta masa sanda zuwa. Khalil kuwa jirgin su na sauka. Bai kira a zo ɗaukansa ba. Ya shiga taxi ya nufi gidansa. Yana zuwa bayan sun gaisa da mai gadi yake shaida masa. Madam ba sa nan sun fita. Khalil ya yi kasake ya ce daman fita suke yi ne. Mai gadi ya girgiza masa kai ya ce a'a gaskiya yau ne rana ta farko da suka fita. Tun tafiyarka. Oke. Khalil ya amsa ya nufi cikin gidan mai gadin. Na biye da shi da jakarsa. Garamar turoli ɗinsa ya buɗe ya ciro ki ya buɗe ya shiga falon. Wani irin sassanyen ƙamshi ne ya daki hancinsa. Ya sauke numfashi ya fara takawa ma keken tsararren falon nasa. Yana bin ko ina da kallo.